Sanya abin ya sha masa kai. Wai ya haka ne. Wata sabuwa yanzu, kun ji zazzafan martanin Aisha na Jamu da Murja Baba kan waƙar Cas ta Ado Gwanja da aka sako shi a gaba. Abokan sana'ar Ado Gwanja sun koka kan abin da aka yi wa ɗan uwansu kuma mawaƙi Ado Gwanja kan waƙarsa ta Cas, da ajiya wani lauya ya shigar da shi ƙara. Wanda yanzu haka tun ajiya mawaƙin ya saki a bar shi a dandalin na YouTube, ga yadda ƙarar tasu ta fara kafin sakin waƙar. Wannan ita ce sabuwar waƙar Ado Gwanja mai laƙabin Cas, wacce ita ce abokiyar tagwaitakar wacce ta gabace ta mai laƙabin War. Waƙoƙi ne masu jan hankali da ake ganin su ne ma za su farfaɗo da hasken tauraron mawaƙin Ado Gwanja, wanda ake ganin kwana biyu ya ɗan yi sanyi. Sai dai kuma matakin da wani lauya mai suna barista Badamasi Gandu ya yi na barazanar kawo tarnaƙi wajen fitar waƙar, bayan da lauyan mai zaman kansa ya yi barazanar gurfanar da gwamnan Kano da hukumar Hizba a gaban kuliya, matukar ba su taka wa Ado Gwanja birki daga sakin Cas mai lakanin Asusa ba. Har ma lauyan ya bayyana dalilansa na ɗaukar wannan mataki. So dole ne mu tashi ga baki ɗayan mu kare al'adunmu kyawawa da addininmu da jihar mu ta Kano. Kuma ina kira ga manya-manyan malamai na jihar Kano a kasancewar wannan hurumin su ne muka yi kutse da su mara mana wurin an samu kyakkyawan sauyi game da irin wannan abubuwan da suke faruwa. To amma a nasa bangaren mawaƙi Ado Isa Gwanja ya ce wannan mataki na lauya kazallaha ne, tunda dai bikin magaji ai baya hana na magajiya. Har ma ya ce waƙoƙinsa ba sa ɓata tarbiyya, sai dai idan dama can tarbiyyar bata zauna ba. Shi ya yadda ya zaɓi aikin lauya, ni kuma na yadda na zaɓi a sana'a ta waka. A lauya wayansa yake, a waka wayo na yake. Zai iya kare kansa da lauya na rigima da ni ma zan iya kare kaina da waka na rigima da. So da ta saba lamba ina ta ce. Al'ada dai ba addini ba ce. Sannan kuma mafi akasarin mu sai dai mu ce tarbiyya kuma duk inda ka babu tarbiyya daga uban da uwar da suke gidan aka rasa, ba wanda zai ba tarbiyya a wasu. To waka za ta gurbata tarbiyya, ita Asusa a gidan suwaye ba a ji ta ba, tun kafin mu a haife mu ake yin Asusa, ba a taba magana ba sai yau. To ko kundin tsarin mulkin Najeriya ya lamanci wani ya kara kan aikin wani, wato abin da shi Gwanja ke zargin ana masa shiga hanci da kudundune. Barista Abba Hikima Fage lauya ne mai zaman kansa a Kano, ya ce akwai damar hakan amma akwai sharuɗa da ka'idoji. To dama akwai wajibci akan Hizba da hukumar tace fina-finai da ɗabi'i da ma gwamnatin jihar Kano baki daya ta tabbatar cewa ta hana yaɗa banna a jihar Kano, kasancewar jihar Kano jiha ce ta shari'a musulunci. Saboda haka duk lokacin da ya zama cewa wani abu na banna zai fita kuma wannan hukumomi ba su ɗauki matakin hana yaɗa wannan banna ba, to yanzu duk wanda yake ganin cewa wannan banna ta fito za ta shafe shi ko iyalinsa, to yana da dama ya je kotu domin ya sa kotu ta tirsasa wa'annan hukumomi su yi ayyukansu. Shine abin da muke kira mandamus ko kuma mandatin pronouncement. Yanzu haka dai hukumar ta ce fina-finai ta jihar Kano ta gayyaci Ado Gwanja, ta ma kuma gayyaci wata matashiyar mawaƙiya mai suna Safiya Yusuf da ake wa lakabi da safar ta kwana 90, wacce a yanzu waƙoƙinta na gargajiga ke tashi. An kuma gayyace ta ne tare da wani matashin daraktanta wanda ake ganin su tare mai suna Fofotu. Har ma shugaban hukumar ta ce fina-finai Ismaila na Abba Afakalla ke cewar ba za su zira idanu ana saba lamba ba. Duk gaba daya sun saki waƙoƙi waɗanda suke batsa, waƙoƙin batsa da kuma rashin ta ido da rashin tarbiyya, wanda tun lokacin da suka saki waɗannan waƙoƙi ina mai tabbatar maka suka bar wannan jiha ta Kano, wanda yanzu ba a Kano suke ba, sun tafi ma ba ma yanzu koma kamar Nijar suna ta abubuwansu. Don haka wannan hukuma ba ta zuba ido ba, matukar mutum zai zo wani abu da zai taɓa tarbiyyar mutanen wannan jiha, to dole za mu ɗauki mataki. Yanzu haka dai wannan batu shine ke tayar da ƙura a birnin Kano. Haka kuma lauyan da ke da'awar a dakatar da sakin wakar ta Gwanja ya kai ziyara hukumar tace fina-finai, yana cewar za su zira idanu don ganin matakin da za su ɗauka. A nan kuma Aisha na Jamu ce da Murja Baba suka tofa albarkacin bakinsu kan yunkurin hana mawaƙin sakin waƙarsa ta Cas.